San ki jaruma ba da zuciyata ba komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba, idan na samu zarar saman ki ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba balle na waiwaya ba, inda akan ki ne za na jura wahalar zuwa garin nisa, in an taba ki a jira ni dan kwatilas na zo na daukansa, jimirin jiran ki dai ina zuwa, babana ne ya aike ni yanzu bara in je inda kai sakon na dawo sai in ƙara shan miki sauran waƙa. Yanzu na dawo daga wajen budurwata na ɗauko mata waƙar bureka ina yi lallazi kawai ina zuwa wani gaba na kakari kawai na mata ƙarya na ce babana ne ya aike ni yanzu zan dawo zuwa zan ƙara haddace ta in koma mata. Auda ka iya waƙar da kowa ya iya ka ce kai ba kai. Ya ka san ƙwaƙwalwar ta mace. Ya aka yi ne masta kwana biyu. Yanzu na ga lamba 10 ka da bebin ka iya ba ta kuɗi na soyayya. Ƙarya ne yanzu na baro wajen ka kake cewa. Iya mana. Wallahi gaskiya nake. To zo mu je ka gani mana. Zo mu je mu. Idan muka ba ka sani nake ji. Assalamu alaikum. Lafiya? Bakin kafin misalin abin da ya faru na zuciwa ya ga kai da bibi kana ba ta fure ko wani ce mana me ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole fa kai hakuri ya aure ta. Dole kai hakuri. Ka kale shi ya aure ta. Idan ya aure ta ne zan duka kwana a daji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.